Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna gani ko kadiba wannan Europe ne fa. Kaga mutum ya fadi. Ya mutu ko yana da rai ne sani ya Allah. Ka gan shi. Ka gani ya mutu ne ko yana da rai ne Allahu ya Allah mu kudiba. Kaga mutum. Ya bai mutu ba, yana da rai, bai mutu ba. Bai mutu ba, yana da rai. Kudiba, yana da rai. Yana da rai, bai mutu ba. Alzati. Alzati. Alza. Alzati. Mu fati, bismillah. Alza, darmi kwa. Okay. Kidala mane ya shpe. Ka gani ya fadi yanzu ku duba mutum ya fadi ba ya tashi. Sai su ce so. Kidara mane alzati. Bismillahirrahmanirrahim. Piano, va. Forza, alzati. Alzati, forza. Voilà. Un peu, mon frère. C'est comme si c'est pas l'appel, non? Alhamdulillah. Alhamdulillah, mashallah, tabarakallah. Alzati, ayya. This guy, ayya, forza. Ku duba mutum, saboda Allah, dan uwanmu. See our brother, where we fall, but nobody feel help out. Why? Niente. Ciao fratello, buona. Sei seduto così, ok? Ok, ciao bello. Ciao.